Kamunu! Wai ina Abdul yake ne? Wallahi baba yana gida. Yana gida? Yana Zai gida. ka kira mun shi. To shikenan. Zai ka kira mun shi. Benci, yaro mai aljifin manya amshi canji. Sun san I'm a star, better get your tele. Wato Abdul abin da yasa na kira ka shine dan Allah ka dage ka dinga zuwa makarantar nan ko ba ka ba kaga yaran da kuke tafiya yau da su ba na son yawon nan wallahi tallahi. To baba zan ringa zuwa insha Allah. Baba ina yini? Lafiya kalau. Abdul da Allah kana da littafin nan? Dan to waste time. Ban da shi amma ina da I am coming right now. To turance ni za ku yi kenan. To ni ina da you are not going anywhere don ubanka. Wato ni da ku iskanci ta shiga gwamnati. Ni da ku ne na ma kama ta shiga gwamnati.